Wannan shi wannan illar sphincter din da na bayani a baya, ana saduwa da mutum yau da gobe, ya riga ya saki, an riga an lalata shi. Wa'annan duk muscles din da nake faɗa muku, wa'annan muscles din da suka zagaye dubura, an riga an fatattaka su, an riga an lalata su. Shi sa zaka daga mutum yana jin toilet, wallahi tun daga rectum wallahi babu inda zai tsaya sai kasa. Shi sa za ga wani lokacin za ga duk wanda yake sabgan nan, in dai ya daɗe wallahi yana sabgan nan, wallahi sai kun gan shi yana yawo da pampers. Illar luwaɗi ta biyu mai hatsari ga lafiyar ɗan adam shine anal sphincter. Kamar yadda ne bayani akai, wannan anal sphincter din group of muscles ne waɗanda suke a ƙarshen dubura, a koda yaushe in mutum ya zo zai yi toilet, su ne suke ba wa mutum dama ya releasing wannan toilet din. In baya kusa da bayan gida, su ne za su ba wa mutum dama ya rike har zuwa lokacin da zai isa inda zai isan nan, ya je ya wannan bayan gidan. To an zo an sadu da kai, duk wanda ake saduwa da shi, su waɗannan muscles din yau da gobe ana yin luwaɗi da kai. Abu na farko da suke fara yi shine za su fara saki. Yau da gobe ana saduwa da kai, za su fara saki. Idan waɗannan abubuwa suka saki, kaga ko da yaushe kenan idan toilet ta to tun daga rectum, in ya taho tun daga shi wannan hanjin dubura da na yi bayani a baya, rectum, tun daga nan in ya taho direct wallahi sai kasa. Shi sa za ku ga duk wasu 'yan luwaɗi za ka ga mafi akasarin su, duk wanda ya daɗe a sabon nan sai ga yana yawo da pampers. Wallahi duk wanda ya daɗe a harkar luwaɗi, harkar neman maza, wallahi sai kaga yana yawo da pampers. Wannan shi wannan anal sphincter din da na bayani a baya, ana saduwa da mutum yau da gobe, ya riga ya saki, an riga an lalata shi. Wa'annan duk muscles din da nake faɗa muku, wa'annan muscles din da suka zagaye dubura, an riga an fatattaka su, an riga an lalata su. Shi sa zaka daga mutum yana jin toilet, wallahi tun daga rectum wallahi babu inda zai tsaya sai kasa. Shi sa za ga wani lokacin za ga duk wanda yake sabgan nan, in dai ya daɗe wallahi yana sabgan nan, wallahi sai kun gan shi yana yawo da pampers. Idan kuma ba haka ba, sai ga baya nesa da wannan, baya nesa da me ake cewa bayan gida. A hakan ma lokacin sai ka same su wallahi suna yayi. Wannan ita ce illar luwaɗi ta biyu. Bayan waɗannan tsutsotsi da suke rayuwa a jikinka, illa ta farko, to ga kuma wannan ita ce illa ta biyu. Kun ga wannan illa ta biyun ba ƙaramin lalata ma rayuwa ta ba. Ko da yaushe wallahi sai dai ka dinga yawo da pampers. Wannan fa ina faɗa muku ne akan matakin na farkon zaman ka ɗan luwaɗi. Duk matashin da suke zama ɗan luwaɗi, wallahi duk waɗannan abubuwan da nake lissafa sai sun same shi. Wallahi sai sun same shi. Duk matashin, duk yaron da ya sake, ko duk iyayen da suka bari ɗan su ya zama ɗan luwaɗi, wallahi duk waɗannan abubuwa da nake lissafa sai sun same shi.